Ka taɓa jin labarin wata al'umma da ta kasance mafi ƙarfi a duniya, amma Allah ya hallaka su gaba ɗaya saboda girman kai? Wannan shine tarihin adawa da Annabi Hud. After the time of Prophet Nuh, Allah gave the people of Ad strength, wealth, and a prosperous land. But many of them began to worship idols instead of Allah. Allah ya aiko Annabi Hud domin ya kira mutanensa zuwa bautar Allah shi kaɗai, amma yawancinsu suka ƙi karɓar wannan kira. Mai kallonmu, idan yau ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribe kuma ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ci gaba da samun bidiyoyinmu da zaran mun ɗora. Masu kallo, ku biyo mu cikin shirin don jin yadda ta kaya tsakanin Annabi Hud. Bayan ruwan tsufana ya lafa, jirgin Annabi yadda ake ba da labarin, an ce misalin kan ɗaya daga cikin adawan kamar girman kubba yake mai girma, haka nan an ce hancin su ma zaki zai iya shiga ciki ya zauna. Sun kasance suna bauta wa gumaka ne. Daga cikin manya-manyan gumakan kuwa akwai wanda ake kira Sadi, akwai Hadun, akwai Haban. An ce sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko musu ɗan uwansu Annabi Hudu alaihi salam, wanda ya fito daga cikinsu, amma an ce shi ya fi su kyawun halitta kuma ya fi su kyawun dangantaka, wato nasaba da kuma kyawun sura. To da aka aiko musu Annabi Hudu alaihi salam, sai ya ce da su, ku kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku haɗa shi da wani abin bautawa, kuma ku daina zaluntar mutane. An ce su mutane ne da suke da tsananin ƙarfi, shi yasa suke zaluntar jama'a. Sannan an ce Annabi Hudu alaihi salam, sannan an ce kuma Annabi Nuhu, waɗannan abubuwa guda biyu na daga cikin abubuwan da ya umarce su, bai daɗa ba kuma bai rage ba. Da suka ji abin da Annabi Hudu alaihi salam yake umartar su, sai suka ƙi dainawa kuma suka ƙaryata shi, har suka ce waye ya fi mu tsananin ƙarfi. An ce a lokacin da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi ta wa'azantar da su domin su daina waɗannan abubuwa da suke yi, amma ina, sai ma suka ƙi saurarensa. To shine sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauke musu ruwan sama har na tsawon shekaru 3. Masu kallonmu, kada dai ku manta, har yanzu muna cikin ƙissar Annabi Hudu da mutanensa Adawa. Idan kun ji daɗin wannan tarihi, ku danna mana ƙararrawa, sannan ku danna mana subscribe, kuma ku danna like, ku yi share. Wannan rashin saukar ruwa ya fara cutar da su. An ce a wannan lokacin ne idan wani bala'in ya samu mutane, sai su yi ta neman yadda za a yi a yaye musu wannan bala'in. Da sun ga haka, sai su nufi ɗakin Allah mai alfarma domin neman sauƙi, musulmansu da kafiransu. An ce haka mutane suke ta taruwa a Makka, ma'abuta addinai daban-daban, suna girmama wannan ɗakin Allah, wato Ka'aba, saboda abin da suka sani na daga girmansa da ɗaukakarsa a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. A cikin mutanen da suke zaune cikin garin Makka, akwai waɗansu mutane da ake kira Amalika. Abin da yasa ake kiransu da wannan suna shine saboda mahaifinsu shine Amalik ɗin, ɗan Samu ɗan Nuhu alaihi salam. An ce lokacin shugaban Amalika ɗin yana zaune ne a Makka, sunansa Mu'awiya ɗan Bukar, mahaifiyarsa kuma sunanta Nahidatu ‘yar Jubairiya. An ce shi ma wani mutum ne da ya fito daga cikin ƙabilar Adu. A lokacin da fari ya afku wa ƙabilar tasu, sai suka shirya suka nufi garin Makka domin su nemi yayewar wannan fari da ya afka musu. Suna isa, sai suka sauka a gurin wannan Mu'awiya ɗin, saboda shine ɗan uwansu wanda suka sani a garin Makka. Suna zuwa, ya tarairaye su ya kuma girmama su, domin sun kasance 'yan uwan mahaifiyarsa kuma surukansa. An ce sun zauna a gurinsa har tsawon wata ɗaya, suna ta shan giya, mawaƙa mata suna ta rera musu waƙoƙi iri-iri. To da Mu'awiya ya ga haka, su da suka zo domin neman yayewar wannan fari da ya same su, sai suka buge da wannan irin hali, sai wannan abu ya yi masa ciwo, don haka sai ya rasa yadda zai yi. Shi ba abin ya fito ya gaya musu ba, su ce yana neman ya kore su,
sai wannan abu ya dame shi, ya nemi shawarar 'yan matan da suke rera masu waƙoƙin, sai suka ce da shi. To mai sauraro ko kuma in ce mai kallon mu duka a nan muka zo ƙarshen kashi na 1 saboda bidiyon kada ya yi yawa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu ku danna mana subscribe kuma ku danna mana like, ku danna share saboda yadda za ku samu sauran bidiyoyinmu da zaran mun ɗora. Mun gode sai mun haɗu da ku a cikin kashi na 2. Kada ku manta kuma kada ku bari a baku labari.